na cire suna na wannan naji. Wannan shine asalin dalilin yin waƙar nan wadda ake cewa 'yan adawa. Saboda tun daga nan ne daudakahuturara yake ganin ana mashi adawa akan wannan tahiya ta Bola Ahmed Tinubu. Muna ji daga wannan ɗan TikTok mai suna Da ma ban ce a saka ni ba inda ka. To a tun daga nan za ka lura cewa shi abin da daudaakahuturara yake cewa ita harkar siyasa shi ba shi ce a sanya shi ba. A'a, dawowa gehe ya ware kanshi yana yin waƙoƙin shi kawai gani aka ya cancanta irin ƙwaƙwalwar da Allah ya mashi da hikimar da Allah ya mashi kawai daga nan ya fara yin waƙa inda ya fara ma shugaban ƙasa waƙa. Duk wani taro da kake da ni ido na. Shas sauraro, shas sauraro, shas. Mu harkar tinubu ba sai da takarda ba. Hausawa na cewa mai hankali ke gane ɗan gashin kwaɗo. Tun daga wannan magana daudakahuturara inda yake cewa harkar Bola Ahmed Tinubu su baya takarda ba. Wato abin da yake cewa cancanta da matsayi da ƙwaƙwalwar shi ne sanya aka ɗauko shi a cikin wannan tafiya ta APC ce a saman PDP. Sai kashin sai Ahmed Bola ba su ba. A nan ne kuma za ku ji muryar baban Cinedu wanda shi ma ɗaya daga cikin masu ba da gudunmawa sosai a wannan tafiya ta APC ta Bola Ahmed Tinubu wadda jagaban ke ja gaba ba baya ba. Wai na a tsaya mun tanda ya fi dan yankawa a tsaya neman bai. Magana iya magana Hausa iya su Hausa inda yake cewa don yankawa a tsaya neman mai kaifi. Wato abin da yake magana ce ne duk abin da ya shafi kaihi to dole here kaihi kamar yadda kwatanta a cikin wannan waka. Shas. Kuyan kalwani a sani na sai mai murfi na gode. Shas sauraro a inda daudaakahuturara yake cewa ya gode Allah da bai mashi ƙyashi ba. Wato bai mashi ƙyashi ba na ganin gari ya dinga hangen wani abu hannun wani. A'a ya fuskanta hudodin shi na waƙoƙin shi kamar da kuke gani. Shas sauraro da. Allah da bai yi mai ƙyashi ba.